Salamu alaikum Chairman, akwai da waken nan? Eh, akwai da wake, amma ba transfer bace ko? Ah, haba Chairman, wallahi transfer ce da mu. A to ba da ni ba, in dai transfer ce cash, batu ake na naira kawai. Batun canji na naira abin ya zo da barna. Batun canjin ƙasa ta abin ya zo da barna. Batun canji na naira abin ya zo da barna. Kai aboki na ka duba a can sun kasa gyara. Da ban ba gyaran ake ba yi. Bare mu nan a ƙauye duk mun hargitse ma. Ba dole a hargitse ba noma ba ya gagara. Tun jiya na hargitse ba cin abinci. Ha to ni na ruwa na taliya sai mai kashi, ai da wake sai mai naira. Masifu yau sun zo kuɗi mun sa a banki. Sai mu hakura mu koma ga Allah. A POS da bankin duk sun har hana mu. Su ba a basu ba shi yasa ba za su ba mu ba. Ba sabon ko kwa tsohon duka sun rike su. Aha, ku da za a biya bashi da kuɗin ku. Gaskiya ba zai yi ba, za a yi baro ƙauye tun daga ƙauye muke kuma sannan nan ma a ce wai ba za mu ci ba. A to ba ya koma ƙauyen ba, akwai kudin da ba mai kuje kuje na ƙauye kwakura. Aikin banza aikin wobi ba sai ya ƙara ɗaura taliyar ba har wani zai ce mun tarata ba. Sun ce duk mu kai kuɗin su za su ba mu sabo. To ina sabon yake? Mun ɗauka da gaske ne yau sun bar mu hoho. Ba dole a bar koho ba. Mun zo yau muna kira kar da ku kai mu bango. To idan ma kai ku bangon me za ku yi? Ya ahadin samadin ga mu gaban ka mun zo. To da haka aka yi tun farko da an samu fita. Roƙon ka rabbana ka sakan ya su juyo. To Allah ka juyo da hankalinsu. Sa musu tausayi su waigo sam kar su manto. To wannan shine addu'ar da ya dace bi muka sake ta tun a farko. Batun canji na naira abin ya zo da barna. Batun canjin ƙasa ta abin ya zo da barna. Batun canji na naira abin ya zo da barna.